macin da ba musulmi ba baya halatta ta ga komai ga jikin mace musulma sai abin da namiji yake halatta ya gani, shine alwajhu wal kaffani, shine fuska da tafin hannuwa guda biyu. don haka mace musulma ba ta zuwa inda wadda ba musulma ba ta yi mata salon ta ga gashin kanta kamar ta tafi inda namiji ne ya yi mata. Misali, inda duk namiji yake haramun ya gani a jikinki, haka mace da ba musulma ba take haramun ta gani a jikinki. Ba ki zama da macen da ba musulmi ba ta ga damutsan hannuwanki ko ta ga ƙafafunki ko ta ga ƙwabrinki ko ta ga a'a. In kina cikin matan da ba musulmi ba, abinda kawai za ki bari fuskarki da tafin hannunki. Don haka ba za ki je su yi miki pedicure ba za ki je su yi miki salon ba za ki je su yi miki wani abu na jikinki baya halatta. Don shi malaman lajinar da'ima suka ce ko likita ce ma baya halatta. Malamai suka ce na farko wajen diba mace musulma yau waje ba ta duba ta. Don haka akwai mace musulma da aka kawo bata da lafiya da za a ɗauki bifinta, za a auna cikinta, za a yi karɓar bikinta, za a yi wani abu da ya kama da haka, to lallai mace musulma take yi. In akwai mace musulma, duk wanda ya yi haramun ya yi, duk wanda ya yi saɓon Allah ne yake yi. Maganar likitanci ba ta halatta maka sai in da uzuri. Me uzuri? Lalura. Me lalura? Malamai suka ce sai in ba a samu mace musulma ba. In ga mace musulma kwaddi ba mace haramun ne. In ba a samu mace musulma ba, kashi na biyu sai mace wadda ba musulma ba. Ku tuna mun ce mace wadda ba musulma ba da namiji musulmi duk ɗaya ne ko? To amma an fi namiji ya fi ganin shawon mace akan mace ta ga shawon mace. Don haka sai malamai suka gabatar da ita. Don haka in babu likita mace musulma, sai a samu likita mace wadda ba musulma ba. Sai a samu likita mace wadda ba musulma ba sai ta diba ta. In ba a samu ba, sai a samu likita namiji musulmi, tunda yanzu babu ne, babin lalura. Kaji inda lalura ta faɗo. In ba a samu ba, sannan sai a samu namiji wanda ba musulmi ba, shi ma lalura ne. Da abatta ta mutu, da abatta wajen naƙuda ta mutu, da abatta rashin lafiyar ta ci ta kashe ta, gara an samu wani yayi, domin ana irtikabu a khaffu dararaini. Don haka kai namiji likita in ka diba mace musulma, kai ne a khaffu dararaini, ka koma darar. Idan ma babu kowa ka diba ta, sunan ka cuta a shari'a, amma cuta ya karama ce. Don haka gara kai da wanda a kafiri. Don haka likitoci ku ji tsoron Allah, kuna sakaci da yawa. Sai kaga a udut, sai kaga a specialist a Sokoto, a Kano, namiji yana diba mace musulma, wanda ke ba daidai bane sai in an bi sharuɗa, sai in ba a samu mace musulma ba a samu mace wadda ba musulma ba, sannan a yi haka. Ta yaya za a yi a samu haka? Dole sai kun sa 'ya'yanku mata sun karanci likitanci, a sa ya kasance in an kai Aisha Khadija za ta diba ta, in an kai Zainab Sauda za ta diba ta, in an kai Fatima Maryam za ta diba ta. Kaga sai a samu sakace. Amma ba zai yi kai ka ki barin iyakka Zainab ta je ba, kuma ka je ka ce Aisha kake so ta diba, to shi kuma waye batta shi tattabe. Ai asali ba a zuwa boko. Ai in ka ce iyakka ba za ta je ta yi karatu ba, ta zama likita, to in ka kai matakka ba za ka samu mai diba ta ba. Don haka dole ne mu bari 'ya'yanmu mata su fito su diba. Yanzu misali, in aka je namiji yana diba mace, ba shi ɗaya zai samu laifi ba, duk wanda ya kamata ya kare bai kare ba zai samu laifi, ciki har da kai jama'an musulmi da ya kamata su kai 'ya'yansu su masu karanta wannan likitancin, su kai 'ya'yansu su koyi nasin, ya kasance suke sa ruwa, suke allura, suke ba da magani, sai kasance bai kai ba, to shi ma zai samu laifi. Saboda haka wajibi ne gare mu duka mu iza 'ya'yanmu mata su je su yi karatun likitanci, mu iza 'ya'yanmu mata su je su karatun nasin, domin wannan wajibin da in ka kai matakka ya kasance mace za ta duba ta, ya kasance an same su duk cikin wala nisa'ihinna ne. Har yanzu dai yana halatta, babu laifi ga mata akan mata 'yan uwansu musulmi su ga jikinsu, su ga al'aura.